Assalamu alaikum jama'a, yau na zo muku da sabon bidiyo na yadda za ka yi kame da wayarka kamar kwamfuta, kamar ordinator ba asin da yake kamera ta kamar ordinator ta hanyar ka samu ordi ta aiki da kwana ta hanyar ka samu ta kanka. To yadda za ka yi kawai za ka je ne a Play Store ka yi installin wani application wanda ke ce ma gashi a nan. Gashi yanzu za mu shiga Play Store na. Sai ka shiga sai ka saka Windows X Launcher. Sai ka je a nan. To ga su dai kala-kala ne amma ni wanda nake aiki da shi ba wannan ne ba, za ka je ne a nan za ka gani. Ga shi a nan wanda aka saka computer launcher kenan, sai ka hanta a cikin shi. Komai yadda ka san dai computer kamar yadda dai ka san yadda ordi take haka ne shi ma yi application kenan yake. Gashi nan kuna gani a nan komai za ka iya shayi abubuwan kuma ka iske so kamar yadda dai kun ka sani a cikin abin yake. Shi ka saka min kwamfutar karanta komai. To za ku je kun ga a nan komai ga nan meni kamar yadda kun ka san dai kwamfuta dai a nan. Komai za ka gani ga wajen application a nan kamar window disk a nan Play Store wasu abubuwa dai duka wajen da wasu mai daban-daban dai. In za ka shiga wajen computer display shiga wajen recycle nan ne in ka shayi abubuwa za ka rika ganin su a wajen nan za su ba za ka ganin su a nan. Yanzu kaga ya ce wani abu na shayi shi za ka gani ne, bari ka gani yanzu zan shayi wani abu a cikin computer ce. A cikin kwamfuta ta zan zo ya suke shi nan. Wannan application jama'a yana yi application ne mai kyau, yana yi fa yana kurka ake shi sha application ne mai yi. To kun ga wannan photo dai gashi a nan Tronic yake ce, bari ku gana shayi ku gani zai tsaya a can cikin abin da ke nan. Wannan ina shayi shi ko da fara haka kamar fara haka ba sani ba ka shayi application ɗinka ko wani image ko wani video ne wanda kake amfani da shi. Za ka zo ne wanda kake amfani da shi, za ka zo ne a nan, za ka zo a cikin da aka saka receiver ne. Ni dan na saka ma abin wakina ne, dan na saka ma wajen recycle kina ne code shi ne ka so kana saka ma code duka abin kai kana saka mai code kamar yadda duka sani a can. Yanzu ga sha nan ka gane shi ga wannan video ga wannan photo a nan inda ne haka ne za ka in kana so ka maido shi kuma gada za ka yi, in kana so ka maido shi haka ne za ka yi mai. Deja ana gwaro maka wajen patas ko compressor ganga sai ka nan ne za ka jawo sai ka maida shi nan ne da za ka yi sai ka yi kofin shakan ga kana kofin shakan ga sai ka zo a nan disk ko wani disk local hakan ga sai ka yi pass cikin shana. To ga shi ana kamar yanzu to shi ke dai a wannan video idan aka amurta fa bukatun ko abin da ke yi na subscribe na cikin sarkin Niger Touch TV na ba ku lafiya.